lokaci bako shi bai duba kuɗi ko girma. Da rabon ka ya zo za ka yi shi ko da ba so ba a lokaci. Ka ƙara ƙaran dama buri na yau ni ma zan cimma. Sako na zo zan miƙa sa a gane ko da kurma. Kuma gare ka yake kai ka shagar da halak da haram gurin furci. Wanda ka so kaiwa a lokaci dan kaɗan ya yi shura. Wani koyi ta fama nufinka ne ta gudun tsira. Bana cikin masa zama da da abin da ka tsara Allah mahalicci. Gana cikin wasu bayi da kwada yaushe suke waka idan na zara suna suke fara yin kushanta. Maimakon na jikina ƙarfin gwiwa su bana har na rabauta. Sun sanya kansu da ni na musu komai su kuma sun yi mun butulci. Shi zai zama kainuwa zan rike nawa da kyau na tabbata kayan wani bai zama tabbaci. Ni da abin da na ɗauka da ni da su dukkaninmu guda ne. A shagali ya canza ga hadari kuma ya yi tudane. Da muka cinye nawa suka raba suka canza gida ne. Sun zuciya dai bai ba duk wanda ya yi haka shi ya yi ragon azanci. Ya magagin komai ka yafi dukkanin laifina. Ni a gare ka nake tsayar da dukkanin kukana. Masu aikata shiri za su gane ya sarki na. Masura ya ga Aliyu sakona ya yi kama da zuma da kuma madaci. Lokaci bako shi bai duba kuɗi ko girma. Da rabon ka ya zo za ka yi shi ko da ba so ba a lokaci. Da rabon ka ya zo za ka yi shi ko da ba so ba a lokaci.